babu ni babu ke. Amma masoyina, tabbas dan adam ajizi ne, kuma na san na tafka babban kuskure, amma don darajar soyayyar da yake tsakanina da kai, dan Allah ka yi haƙuri ka karbi tubana. Soyayyar da take tsakanina da ke, shin kin san me ake nufi da soyayya kuwa? Soyayya ita ce a yayin da na sadaukar da lokacina da kuma tunanina a kanki. Mata da yawa sun miƙo min kokon bararsu, amma na dakatar da su na sadaukar da filin zuciyata wa ke kaɗai. Amma ashe ke a cikin taki zuciyar ba haka bane. Ashe kina can kin buɗe wa samari ƙofofin zuciyarki, kina cin amana ta? To yanzu an yi walƙiya na ga haske, ba zan iya ci gaba da rayuwa da maci amana irin ki ba.